Kudra. Shi zaki koma kiwa kashedi ba ni ba shi da yake zuwa wurin. Kuma ki sani baby na wani kuma ni ma ta saci. Ba ni da lokacin da zan bata kina faɗa min wa'annan maganganu. Kin gani? Maman kama kuma ta shiga damuwa. To ke kuma maman da kike kowaye? Ina mai miki kashedi. Ki ja kunninta. Komai zai iya faruwa idan bata rabu da malam ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kon Allah. Wai aka ce wai dan kuka wai mai jama uwa zagi yanzu wannan har ta isa yanzu ta zo gaba na tana wannan magana? Wata bagidajiya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi. Sanadin wani wanda sai ya kasance damuwa. Ya naga kaman duk kana cikin damuwa ne. Me kuma kika gani Jalila kika faɗa haka? Kaga duk ba wannan maganar ba ma. Na je gidan sa Adda'u. Inda na san maganar da na gaya masa za ta bata masa rai har ta sashi ya shiga cikin wani hali wallahi da ban faɗa masa ba. Don haka dan Allah in dai kun haɗu ka gaya masa cewa ina son shi. Gaskiya Jalila ba zan iya faɗa masa ba. Ku yi haƙuri. Ba zuwa na yi in cutar da ku ba. Jalila, na zo ne in muku fatan alkhairi, amma ki sani kin cutar da ni. Ka yi haƙuri Adda'u, ba ni da niyyar haka a raina. Abinda zahirin ido ya gani shi aka fi amfani da shi, amma ina so ki sani kin cutar da ni. Dan Allah ka tsaya ka ji, wallahi ni ma. Tsaya da Allah. Abin ke so ki sani zuciyata marfi ne da ita. Kaddara ta sa na buɗe har kika shiga. Yanzu kuma na cire ki na aje a gefe. Na kuma mai da zuciyata na rufe. Don haka yanzu ba na jin son ki zai iya wani tasiri a cikin raina. Wallahi ba za ka iya daina sona ba Adda'u. Jini na yanzu ya riga ya zama naka, kuma jininka ya zama nawa. Na shirya koma menene zan fuskanta a rayuwa domin kai. Na yadda kai masoyi ne na haƙiƙa. Kuma samun irinka a rayuwa yana da wahala a wannan lokacin. Don haka ni ma ina son ka. Ina son ka. Rayuwar yanga babu tabbas masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka ta kubuce ma wacce rana ka yi na dama. Dallacin hattun wani tsorata ne. Ina zaki? Wallahi ba wacan galle za mu tafiya tare da shi shine ma har ya bani 3,000. Amma fa ya ce ko ina ta kan gaya wa ma kuma dai ban gaya miki ba. Sauri nake ni yanzu jira na yake kuma dai ban gaya miki ba ai sai yana da ikon Allah. To kaga mahaukaciya. Ya? To Tunda so ne ya zama farin makarki sanai karo da gwiwa. Masu yin shagube a soyayya lakani na suna jiwawa. Jalila dan Allah karki kore na a jikina hina da baiwa. Ba ruwan so da masu tsufa zuciya ta su zai yi. Haba Jalila, haba Jalila, me yasa kina so na kike wahalar da ni? Mene maki? Maganar gaskiya, Jalila ni ma ina son ki. haka ne baba. Tabbas mu ma mun tabbatar kana son ta. Baba, ne takeici da baka yi irin wannan rayuwa tun kana yarinta ba sai lokacin da ka samu yara irin mu. Baba, a idon duniya kamar abun kunya ne a ce dattijo kamar ka. Me shekaru irin naka a ce soyayya tana sa shi a cikin damuwa kamar yadda ka tsinci kanka. Baba, kai ne na farko da na fara gani a tarihi kuma bana fata mai shekaru irin naka soyayya ta mishi kamar yadda ta maka. Yata, ba za ki fahimci yadda nake ji a cikin raina akan so. Kuma ina so ki sani, ba ni kaɗai ba ne, ba ni ne dattijo na farko ba da so ya wahalar a doron duniya. Shi so halitta wanda yana jikin kowane ɗan adam. Yata, masu kallon dattijai
wadda suke musu kallon kamar ba za su iya yin soyayya ba. Wannan shi ne yake kawo naƙasa a cikin auren Hausawa. Na ji daɗi da na fara soyayya da girmana, kuma ina ba kowane dattijo shawara da idan bai iya soyayya ba to ya je ya koya. Amma baba, idan ka ba iyaye irin wannan shawaran ya 'ya'yansu za su ji idan lokacin da suka tsinci iyayensu suna soyayya da sa'anninsu. Kunya nake ji, sannan ba na jin daɗin yanayin da kake ciki. Ina so ki sani, yaran da ke kallon iyayensu da sunan suna ja musu abin kunya don suna soyayya da yara, so waɗannan yaran suna kuskure, kuma su ma ba su wuce hakan ta faru da su irin yadda ta faru da ni ba idan sun yata. Dan Allah kar hakan ya rika bata miki rai, dan ina cikin yanayin damuwa saboda ina son karamar yarinya. Ina so ki sani, ita soyayya ba ta tsufa, masu soyayya ne suke yin zuba. Jikin da aka aike ki, Allah ya miki albarka. Shafa, amma kin san cewar cancanta abu ne mai kyau. Saboda haka, na zo neman alfarma gurinki. Don Allah ina so ki rabu da malam. Saboda kowa ya kalli haɗinku da shi, ya san ba ku dace ba. Ni kuma na zo gurinki ne in nemi wannan alfarma, kuma in dai har kin yi min ita, ko me kike so a duniya zan miki. Sadiq kenan. Bai kamata ka ringa cewa malam ba. In kana cewa malam ina jin wani iri. Baby ya kamata ka ringa cewa. Baby? Malam ɗin kike kira baby? Baby nan dai shi nake so. Ba ni da lokacin da zan ɓata. Kar ma ni a ganna a ce mun na ci amanar mahaifinka. Ka gani? Amana? Kai, zo nan. Me ya kai ku gidansu Shafa Karbaka? Me kuka je ku yi mata? Baba, mu ba mu je gidansu Shafa. Ƙarya ke. Za ki faɗa min gaskiya ko ba za ki ga min ba? Baba, wani abu ta ce mun ce maka. Za ki faɗa min gaskiya ko ba ki ga min ba? Ba ku je ba? Mun je baba. Me kuka ce mata? Kawai mun ce mata ta daina soyayya da kai, kai babba ne bai kamata take soyayya da babba. To ku kun isa ku hana ni nawa ra'ayi? Me kuskuren yarinya dan ta ce tana son mahaifinku? Ku ba abin alfahari ba ne? Har a samu ne ya ce yana son mahaifinku da shekarunsa? Kuskuren da kuke yi kenan. Matasan ba su aure ku ba, kuma kun ƙi yadda ku amshi dattijan. Duk da na sake jin kun je gidan su yarinyar nan kuka tsinka ni, sai na ci mutuncin ku. Wuce ki ba mutane wuri. Ku in gaskiya ne ku fito da wanda kuke so mana. Sadiq, na san dole ne ya kawo ka gidana. Dan ba dole ba abin da zai kawo ka gidana. Sadiq, ba abin da ba maka a rayuwa ba. Na shayar da kai, na ciyar da kai, na tufatar da kai, na biya maka kuɗin makaranta, amma ba kai halacci ba. Yanzu na san abin da ya kawo ka, kar malam ya auri wannan ƙaramin yarinyar, shi isa ka dawo. To me kake so in maka? Hajiya, ki yi haƙuri. Wallahi ba iya matsalar malam ce ta kawo ni gidan nan ba. Saurara, ba na so in ji wani matsala, ba na so in ji shi. To ka sani, babu wani fuskan da ka sake samu a wajena. A shirye nake in ba malam goyon baya akan auren Shafa Karba. Hajiya, abin da nake so da ki, kada a zo a yi abin da zai zo in rusa mana dangi. Dangi? To kai ka rushe ba dangi ba, ba abin da zai rusa mana dangi. Ba abin da malam bai gaya min a kanka ba. Tun kafin ka bar gidan nan na hana ka wannan tara gashin kamar shekan angulu. Amma har yanzu kana yawo da shi. Ka san yanzu abin da nake so da kai? Ga hanya.
Fice ka bar min gida. Fice min daga gidana Sadiq. Ba za ka fice ba? Kana kallo na ido a cikin ido? Sanadin wani wanda sai ya kasance damuwa, sai idan sai ya kulla baya ganin hanyar ruwa. Zainab, dan Allah dan Annabi ina neman wani alfarma kwadi a wajen. Saboda kin gani yanzu ba a nan gari ne nake ba. Wai ke tsakanin ki da Allah kake boye mu komai. Saboda kin yanzu babu kun halin da take ciki ba ta jin daɗi. Ni ce nan da maka ta ma karamar uwa ita ce. Yanzu tsakanin ki da Allah yanzu da wayna ta ni ke a ganin ki da ni take mu'amala. Tsakanin ki da Allah kake boye mu. Haka ne Aunty Samira. Wallahi kuma ni gashi ban san adadin mutanen da take yin mu'amala da su ba. Saboda ni kin ga ba fita nake sosai ba. Okay Zainab, ina so sai ki sa ido a kanta don ki gano min da wa take mu'amala. Dan kin gani yanzu gobe zan koma in Allah ya yarda. Ina so da sai ki ringa min flashing akan duk halin da kuke ciki dodon a nan gidan. Kin san ba ni da waya. Okay, kar ki damu insha Allah Rabbi zan sai miki waya. To shike. Sadiq. Na'am. Abin da yasa na fito daga cikin gida na biyo kana. Sadiq. Da Allah kai hakuri akan abin da ne maka. Wallahi bacin zuciya ne. Akan duk gorin da ne maka dan Allah ka yafe min Sadiq. Kai hakuri. Insha Allahu haka ba zai ƙara faruwa ba Sadiq. Wallahi raina ne ya ɓaci Sadiq. Shikenan Hajiya. Ni ma baƙin auren ne ba. Amma ina so ki sani yarinyar ce ba mutum ya kirki ba ce. Kuma ke kanki kin sani Hajiya. Mutum yana so ya auri mace ta gari domin yaran da zai haifa. Saboda kin ga yanzu yarinyar idan kika ganta ke kanki Hajiya sai kin man magana akan ta. Na sani Sadiq. Amma abin da nake so da kai ina so mu je mu samu malam. Mu yi zance ta fahimta. Idan ya yadda ya haƙura falillahi alhamdu. Idan bai haƙura ba sai mu dawo mu yi haƙuri mu bashi kwana biyu kan zuciyarsa ya sanyi. Hajiya ya kamata ki je ki samu malam gaskiya ki mai bayanin komai akan yarinyar nan saboda na je gurin anti ne mata bayani ta ki amincewa kuma shi yasa na zo gurin ki. Ko ni bai dace a ce na auri yarinyar nan ba ballantana a ce wai malam shi zai auri yarinyar nan. Saboda a yanzu in malam ya auri yarinyar nan kamar danginmu ya zama abin faɗe ne ma a ce malam ya auri yarinyar nan. Idan malam bai yadda ba ina so Sadiq ka ɗauki yarinyar nan a matsayin mutuniyar kirki. Ka daina aibanta ta da wa'annan maganganun. Kar ka manta sai ka ga mutum ya yi aiki na banza sai Allah ya zo ya shiryatar da shi sai ya koma na kirki. Sai ka ga me na kirkin ma ya koma mutumin banza. Amma ba na so kana wannan kalmomin daga bakinka. Kai namiji ne ka sani. Kuma wata ran za ka haifa. Yau ka wuce ka ga ana aibanta ɗanka ya za ka ji a zuciyarka. To don Allah kar ka bari iyayen yarinyar nan su ji wannan kalaman da kake faɗa daga bakinka. Shikenan Hajiya tunda kin ce haka babu damuwa amma ni dai gaskiya na gano akwai damuwa ne shi yasa kawai kika ga na zo har gida na faɗa miki saboda gaskiya yarinya ce nan Hajiya. Wani wanda sai ya kasance damuwa. Sai idan sai ya kulla baya ganin hanyar ruwa. Mai ya sanya sosa girma na ka damuwa. Wallahi Jalila kin ban mamaki. Haba Jalila, ko a mafarki abin da kike kokarin aikatawa ban taba tunaninsa ba. Me zaki da wani adda'u? Da har zaki ce zaki aure shi. Kada fa ki manta. Adda'u na farko mutum ne talaka wanda ko haƙin iyalansa ya kasa saukewa. Na biyu mutum ne wanda bai san mutuncin mutane ba. Na uku shi fa tsoho ne a cikin tsofaffin magwala waje. Me kika gani? Haba Safiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yi wa mutanen ƙauye kallon munafunci. Idan har za mu ci gaba da rayuwa a cikin wannan rayuwar ba tare da kawo canji ba to ina mai tabbatar miki da ba za a taɓa samun canji a cikin al'umma ba. Idan har tunaninki yana baki cewa yara ƙanana suna auren tsofaffi ne saboda kuɗinsu, to yau ina so wannan tunanin naki ya canza. Dan ni zan auri tsoho kuma talaka sannan wanda ba kwa kallon shi da mutunci gaba ɗaya kuke masa kallon mara mutunci. Haba Jalila,
Me yasa kike so lissafin ki ya kwace miki? Kada ki manta yanzu ne kike da damar da zaki yi aure, da zaki gina rayuwarki mai inganci. Ki je ki auri mijin da zai baki gata, amma ba a ɗa'u ba. Idan lissafin Jalila ya kwace, to ai ba lissafin Safiya bane ya kwace. Sannan lokacin da lissafin Jalila yake akan tsari biki san yadda haka ta faru ba. Idan har ba za ki taya ni farauta ba, dan Allah kar ki taya ni shiga daji.